shikenan dun naji abin da kace ni ka san yanzu abin da nake so ni ba gudun tsoho nake ba kuma ba gudun yaro nake ba na bi son aure dan kasuwa ne sana'a in dai kana da sana'ar ka ina son wanda sana'ar sa ta habaka ta shahara dan kasuwa kake so iburo Allah sarki bai Allah dan dai ba a daura ba zan iya cewa na zama mijinki ba amma in dai wannan dalili ne insha Allah bewa Allah karki je komai inda harka ce ta kasuwancin Allah da kin hadu da dan kaso kuma mai ne na baki tarihi ni din nan azalin a kasuwancin ma ni dan dangi da mutun da muka taso gidan mutun muna kanana mu da ma kowanne da sana'a ba mai danda zaman banza ba kuma yake kike yi susa inda yake mun aikaye inda harkar kasuwanci ce kamar ne ga mu killa zuwa kasuwa ko ni da kai da layin yan doya lungu da kinje da lungun yan doya kina shiga lungun yan doya kasuwa kunni sai ne a nuna miki dan kasuwa to dan uwa na ne haki ne gaskiya kai gaskiya da gode to shi ke na zo ban da ta za mu hadu ba da labarin nuna miki alamar cewa kasuwancin da gindin sai yake zaune yanzu ma kudin na tura su bangaren kasuwanci Allah da wannan inda harka ce ta kasuwanci an gama da ke Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waye? Dare ne, san kasuwa ko kamar wani sarki. Ku ne garin da? A to. Kasuwanci ya gan ku. Abu ne. Ya mike tsaye. Abu ne ya ta kujiba kujiba. Dan kasuwa kamar wani sarki. Ya gari. Gari lafiya garau. Madalla. Allah ya hore mini tun kafin wata din ta yi. Ya yi. Na zo in karɓi gidana. Ka ga gidan nan dai kwana biyu da sayansa a gurin kan aka saye shi 170 na hana to kaga mutumin to yanzu aka san ta ba za su shawara ne to yanzu ni ne kuma gidan nan da nawa ne a sassake min 20 din mun a sayan min 150 ka saya 300 300 a sake ma zan ne sai ma za gidan nan zoba ya za ka juya to ni gida idan saya gobo albarka to albarka A kyauta mu. A babu ita. To kaga tunda abu ya zama ga. A kyauta mu. Dauri. Sa ka dai bai wata ba. Wallahi da ya hamla wata ma wallahi. Ba zan karba hakan ba. Amma ka ba ka hu 200. Ka hu 200. Eh. Ko mu ta ba a karba kokin aiko yaro. A ka kamu. To shikenan. Allah zaka da dare. Kai ne da sai mu ka. Allah zaka dan kasuwa kamar wani sarki. Ka fahimci. Eh. Dan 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 dan. Kai kuma kera motoci kake? Eh Alkur'ani ina kerawa huta. Wallahi Allah. Tsikani da yawo. Allah nake kera musu randan ba wasu turawa suka zo unguwarmu da suka zo suka ce in kera musu na kera musu tantan. Kai amma wallahi tai kyau mu gani? A'a. Kin ga nan gidan manta ne, a nan gidan manta yake, kin ga ta hayo ita, kin ga gidan direba? Nan gidan direba ne, nan kuma inda. Ya, amma abun fa ya kyau. Ina sai ki zuba kaya, alkwaran kwaɗa. Ce ran da aka ɗaura auren kawai nan zan sa kaya in tuka. Eh, nan kuma a sa mutane, sai ka ji, rin ba ta hayaƙi. Kwaran kwaɗa ba ta hayaƙi. To ina za ki? Ni? Ko unguwar naki ne. Wallahi wannan tawa ce barun gwada gani ki je daga can yake dawo birin dan dan ki rika birin dan dan birin dan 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 wallahi Allah ji kiya Nagode, to ki ba kuɗin zan can ba fa zaki tafi. Eh ka kuɗin mai. Da ke ba ki zace ba, in dai na zo ba za ki ba. To, sai ka dawo. To, yi min wannan abin. I love you, Inna.
Kita mau tu. Bye bye. Lagi ada yang Al-Quran. Tas. Wallahi, ni ma gidan ku nake ta addu'a Allah ya kai ni inje nan kai. Okay, lafiya ne ko? Ni fa a rayuwa ta idan garin Allah ya waye ban nake ba jin daɗi nake ba. In yamma ci yayi. Ba da ba ko ina neman. To gola. Mu dan gefewa hanya kadan mu kauce mata saboda mutane masu wucewa. Eh. Me yake cewa? Ni har yanzu ka gane ni da ba har yanzu ina neman ka domin ni har yanzu ba mutu wannan sana'a ba. Ban yadda a ce mutun yana zaune ko sana'a shi shine su. Shine magana. Lalle ba ki san me ci ba. Wannan zance ne. Ina kike baby? Beautiful. My dear. My lover. My honesty. My queen. My ladies. Baba ka fara. Salama alaikum. Allah ta nemi mata kariya. Ana ta zuba ko? Eh, sai ka ce kanya ta nemi. Daga ina kake? Ki daina sauraron. Eh, kuma ina ya lafa. Ki daina sauraron kariya. Ki kama gaskiya. Ki kama mai sana'a yalo ko babu komai kyaci yalo. Yalo an ciri ba hala ba da mana sai wannan abin. Eh! Wayo Alana. Wannan ba waya bace dan na kai ce na kamo jamus ina a cikin ta eh ai waya ce ko daga nan a ina ba an fasawa nake yi akwai irin ta ogana idan aka bugo masa shi hannu ne yake fitowa he su gaisa lafiya kai lauriya lau sai hannun ya koma ka fasa man ku rike wannan ina kike bebe kake saurari ƙarya a ba zan sa ƙarya shirme ce fure take bata yaya na rantse da Allah da na rantse da wanda ya halicce ni hawa wallahi al'azim can ga yan siyasa da ƙarya suke ci manya-manyan masu kuɗi da ƙarya suke ci ke yanzu wasu malaman masu fike da ƙarya suke ci kuma Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam yace ƙarya gaskiya ce ko yace haram kai da yaka jifa ba na yace haram kai yayi saka ai da yaka ci ai ba ga yayi saka a kaula ya ke saka a kaula Allah kar Allah ya rinka ai ba ta zo ka ba ma ba ta zo ka ba da ya tufuna kai kuma taka kamar take yaki wallahi kaga da mun sani da ban fada na wallahi me ya wannan fatana na kai ya kawo sararin Allah akan me ake fada na kai ya kawo kan wannan yarinya ni ina so shi ina so haka ake yi yanzu dan dole da daraja ka da sana'a ka da mutuncinka haka ka zo kana rikici akan ya mace haka ne yanzu za ku gama shashancin doken wani ya jiwa wani ciwo yarinya ma to da ƙarya kuma wani ya aure ta ni din ba fada sana'a ba ni waya ta ne Ba shi mana ga addu'a man duka biyo ishara da ban gode ku gaisa na ga gode gaisa na gode ba fada alakiya na ban maka to yake na ban maka in dai dan wannan ko daudin ce na ban maka dan dolo na to wannan ko ba aure ta ma sai ka bude chemis aura na'am rayuwa yanda ake yin ta eh karka yadda ya mace ta hada ka da dan uwanka to ai tana so na tana ba ma musulmi bane kowane iri ne karka kuskura mace ta hada ka zata iya zuwa ta hada kai rigima ku je ku ta gaba wani can gefe aure ta kaga shike nan ta mai da ku shashashu kaji ko kuma heda tai wannan wazin he na kuma tuno ita ka san duk ba wanda ya kai da sana'a yauwa baby yauwa yanzu ne ya dan fada ba ka sa ranka inuwawa ba in dai don wannan ne ba auren sa zan yi ba domin idan na aure shi ƙarya za mu ci mutumin da bai da sana'a ya zan yi aure mara sana'a to abin ya zo in je mai tsoron wanka kika fata min lokaci zan yi karu Allah raka ta taki kika cuce ni umma ta gaida Aisha ta ji dai yanzu ba je ko ina ba ma kana ji ta ba ta ma can da ra'ayinta kai ka ja mani me na ja ma ni ba ka da ita a gaban ta ba kana ja man hadisai da ayoyi ba ta rena ni me na reni da ma ba ta san ƙarya ba ta ki ne a ba ta ci ƙarya tana ci ba ta ci yanzu mafi yawancin siyasar duniya da ita ake yi to shi ko ɗan ƙwallo da ƙarya suke ci to shi kenan amma duk tunda kake a duniya ka taɓa ji an ce gaskiyarka ta ƙare
sai dai ka ji an ce ƙaryarka ta ƙare.